Jama'a barkanmu da sake haduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan bangare namu na labarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan bindiga sun halaka mutane da dama a kasuwar Goronyo dake jihar Sokoto. Idan wannan haduwar ita ce ta farkon mu da kai, kai muna subscribe tare kuma da danna muna alamar kararrawa. Kawo yanzu an sami gawarakin mutane sama da 60 da yan bindiga suka kashe a kasuwar Goronyo dake jihar Sokoto. Su dai yan bindigar sun shigo kasuwan ne a lokacin da al'umma ke tsaka da cin kasuwar tasu. An sami waɗanda suka ji raunuka da yawa. A yanzu haka ana ci gaba da tattara gawakin mutanen da yan bindiga suka kashe a kasuwar. Shi dai wannan harin ya ja hankalin al'ummar jihar Sokoto, musamman mazauna Goronyo, inda al'umma da yawa suka mutu a wannan hari.